Assalamu alaikum jama'a barkamu da sake saurara cikin sabon shirin na Mr. Prof TV. A yau da sirri zai ta wani za ka hada animation a wayarka wato web animation. Animation din wato rubutu kafin mu je a ganin sauran abubuwa. Animation din rubutu za mu fara koyar wato wannan animation din rubutun ga shi nan dai za mu fara koya muku shi amma kafin mu je zuwa ga darasin mu muna roƙon da idan kai samu zuwa ne a wannan tasha samu mai albarka ta Mr. Prof TV ka daure kai mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu. Mun gode. Idan muka ji zuwa kafin mu je akwai wani application mai suna OQ Animated Text. Za ku je Google Play Store ku yi downloading ku yi searching din OQ Animated Text ku yi downloading. Amma mu saboda mun riga mun ɗauko shi kuma za mu aje muku link ɗin shi a description ku je ku yi downloading. Mun gode. OQ Animated Text mu je zuwa ga aikin mu fara aiki. Bayan ka shigo zai nuna ma fuska kamar haka. Bayan nuna fuska kamar haka sai ka danna create animated text. Gashi nan bayan ka shiga create animated text za ka bari shi ya gama loading. Bayan ka bar shi ya gama loading shin me kake son ka rubuta a animated text ɗin nan? Gashi amma mu na farko dai za mu fara sa background gashi nan a sama inda aka rubuta BG background sai mu danna BG background. Bayan mun zo zai kawo mu nan, bayan ya kawo mu nan sai mu taba hoton da muke so, to mun taba wannan. Bayan ka taba sai mu yi haka mai cropping din shi. Bayan mun cropping mun zaɓi daga nan crop sai ka danna crop. Bayan ka danna crop zai kawo ka fiska kamar haka. Bayan ya kawo ka fiska kamar haka sai ka sa idan kowane irin size kake son abin ya fito ma gashi nan kun ga za ka iya canza size. Gashi nan za ka iya canza size. Amma tun wannan muka zaɓa. Kuma idan kace za ka canza size a background din zai cire, amma za mu je mu ƙara sa background din mu. Bari mu zaɓu wani sabon background. Background din da muka zaɓa shine wannan. Bayan mun zaɓi wannan gashi nan sai ka danna crop. Bayan mun cropping gashin ya fito, amma kuma za ka iya canza background kai, za ka iya sa wanda kake so. Haka ma wannan background din za mu iya canza shi mu ma. Bari mu je mu ƙara canza shi. Bari mu zaɓi wannan. Bayan mun zaɓi wannan a matsayin background namu mun cropping ɗin shi. Yawwa to kun ga background ya fito. To wannan ya mana sai to me za ka rubuta a animation ɗin? Sai ka danna text. Abin da za ka rubuta kenan gashi nan. To a Mr. Prof animation ɗin za mu yi shi a kan channel ɗin mu. To za mu rubuta thanks for watching. Thanks. Kaga mun bada gashi nan idan kana son ka zo a wani layi ga wani abu nan shift key sai ka danna shift key. Bayan ka danna shift key zai kawo ka ƙasa sai sa 4 sai ka ƙara danna shift key. Gashi nan mun rubuta thanks for watching sai ka danna done. Bayan ka danna done kun gani gashi nan thanks for watching. Amma za ka iya canza font style. Font style gashi nan
za ka iya ƙara musu girma kuma za ka iya rage musu girma. Kun ga muna nan muna iya ƙara musu girma. Yawwa to wannan ga kuma kalar animation kala ga animation, ka zaɓi animation. Amma mu za mu zaɓi a animation na farko. Gashi nan, thanks for watching. Sai ka zaɓi font size, wani irin font kake so. Gashi nan, kun ga mun sake zaɓi font. Gashi nan font, sai kalar wanda kake so. Gashi nan font muna zaɓa dai ku bi mu a darasin mu kuna ganin font. Gashi nan font ɗin. Ito bari mu zaɓi a wannan font ɗin. Thanks for watching. Font settings. Gashi nan. Idan kuna son font ɗinku su zo a tsakiya, sai ku danna, sai ku bar shi a nan ɗin da yake. Idan kuna son font ɗinku su yi gefe ɗaya, sai ku bar shi a haka. Gashi nan. Idan font ɗinku a wancan gefen kuke so, sai ku bar shi a wannan. To amma mu a ƙasa muke so, tsaka font ɗinmu. Gashi nan. Idan capital letter kake so, gashi nan yayi ma capital letter. Idan small letter kake so, gashi nan. Idan kuma kana son shi normal kawai, gashi nan. Kun ga za ka iya ƙara masa tsawo, ko in ce za ka iya ɗaga shi sama, kuma za ka iya dawo da shi ƙasa. Animation ɗinka kuma za ka iya zuwa da shi wannan gefen, kuma za ka iya je da shi wancan gefen. Sa'annan kuma za ka iya mai centralize, za ka iya centralizing ɗin shi, kuma za ka iya faɗaɗa tsakanin su. Gashi dai kun ga yadda ake haɗa phone animation. Gashi nan, thanks for watching. Idan za ka yi saving, gashi nan a ƙasa ba guda uku, text, DG image, save video. Sai ka taɓa save video. Bayan ka taɓa save video, shin ko minti nawa kake son yayi shine second nawa? Gashi nan second 3, gashi nan mun ƙara mai second 6, 7, 8, amma mu za mu bar shi a second 7 ne. Shin video quality kana son ya hito da kuma kana son ya hito da low quality ne ko medium quality ko high quality? Mu za mu bar shi a high quality. Idan animation din za ka samu waka ne, sai ka taɓa record voice or video by microphone, idan har kana so kenan. Amma idan ba ka so, mu da shi ba ma so, sai mu bari, sai ka taɓa generate method 1. Bayan ka taɓa generate method 1, gashi nan kaga ya fara da 0%. Bayan ya fara da 0%, za ka kira shi yana nan zai fara. Ran muka kawo ƙarshen darasin mu na animated test. Muna roƙon idan ka jira da wannan bidiyon kai mana like, kai sharing domin wasu ƙaru. Mun gode.